العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ci gaba da karatun mana wannan littafi mai albarka, wato littafin Ashifa da wannan shekara ta 1447 muna cikin ismi na 4, yau muna zama na 19. وقال قتادة في تفسير قوله تعالى قتادة يا فلا أتكلم تفسير فدق الله مدوكين سركي لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل الآية. إمام قتادة a cikin tafsirin wannan aya wadda take magana kan irin abubuwan da munafikai suka dinka yi na tsegumi da ƙayarai da ƙananan maganganu a cikin Madina da yadda suke ƙirƙirar zance wanda zai kawo rudani da tashin hankali a zukatan mu'minai da yadda suke zuwa in an faɗi magana sai su ta ƙoƙarin canza ma maganar ma'ana suna zuwa fassara ta zuwa ga wani abu daban da irin dai hanyoyin da suke bi wajen ganin sun batar da hankulan mutane ko sun jefa mutane wasu wasi. Allah ya ce la in lam yantahi munafiquna wallahi idan munafikai ba su hannu ba su daina irin wannan muyagun ayyukan nasu ba wallazina fi qulubihim marad da su da wa'anda akwai cuta a cikin zukatansu wa'anda suke marasa lafiyar zukata والمرجفون في المدينة كما سيادة جيتا a cikin Madina wato yadda suke zuwa da maganganun da suke raunar da zukatan mutane suke jefa wa mutane rauni da kokonto a zukatansu. Allah ce in musu ne yin waɗannan abubuwan ba lanubiyannaka bihim wallahi za mu karfafe ka akan su ya Rasulullahi za mu baka dama ka murkushe su labarin su ma ba za a ƙara ji ba kuma la yujawirunaka fiha sannan ba za su ƙara zama tare da kai a cikin Madina ba illa qalilan sai ɗan kaɗan daga cikin su za a kore su wasu kuma a kashe su. Allah ya ce to wannan aikin nasu da suke yi na ƙoƙarin kawo rudani ga mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mal'unina su ababen la'anta ne su inuwar Allah ta tabbata a gare su aina ma fiqhu duk inda aka haɗu da su duk inda suka koda suka shiga aka ga musu uke su a kama su wa qutilu a kashe su tattilan kashewa sunnatullahi bil ladina khalaw min qabl Allah ya ce wannan shine hanyar Allah shine sunnar Allah ga waɗanda suka zo suka shuɗe a baya har dai zuwa ƙarshen ayoyin waɗannan ayoyin suna magana ne akan munafikai da waɗanda suke taimaka musu cikin kafirai. Duk wani abu da zai zo a cikin sha'anin musulunci su kullum abin da suke kokari ya za a yi su zo su jeho wasu wasi da rashin tabbas a cikin zukatan mu'mini su ta ƙarairayi su ta irin ɗan ƙananan maganganun da ake yi
ai mun ji ma kaza ai an ce kaza sai ta kawo abubuwa waɗanda ba su da tabbas a cikin addini wanda suke da magoma manufa ta jefa rauni da wasu wasi a cikin zukatan mu'mini da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya idan an faɗi magana bai zai ce an faɗi wanda aka faɗi kuma ya sa ƙara wanda take da ma'anar da ta zo ta taɓa ya sa rika cuccuye tattar da ma'anonin su ne Allah yake magana a kansu a wannan ayoyi ala ya ce ma'anar wannan aya idza azharun nifaqa idan suka bayyana da munafinci to in sun bayyana da munafincin nan abin da suke yi a koyen nan ba su daina ba duk da yake dama hukuncin shari'a shine wato abin da shari'a take aiki da shi na zahiri shine ba a yi ba akan so ba amma ai in gane su ne Allah ya san su manzo Allah sallama ya san su amma ya ga mu zai fata yamani su waye munafikan da adadin su to amma a hukunci na shari'a da za a zo a ce wane ya yi kaza a lokaci kaza guri kaza su wani su ne shaida kan shi ne wanne ba a yi wata akan munafikai ba amma in dan gane su ne ai an gane su to amma tunda suna yi ne a koyi ba su bayyana ba to kaga shi yasa shari'a ba ta yi hukunci akan sa a kai tsaye ba waka Muhammadu bin Maslamata fil Mabsur Muhammadu dan Muslima ya kaito a cikin al-Mabsur an Zaid bin Aslam daga Zaid dan Aslam anna qawluhu ta'ala cewa fadan Allah madaukakin sarki ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim ya wannan annabi mai girma ka yi jihadi da kafirai da munafikai ka kausa musu sai yake cewa na sakaha ma kana qablaha ayat da ta zo kafinta ta shahida inda yake dai malamai suna ganin cewa ai ayat da take baya ita ce take shahida gaba amma ayar gaba ba ta shafi ta baya ayar da ta riga zuwa kuma wata za ta shahi ta ta zo bayan ta wa qala ba'du mashayihina bangaren shehannan mu suna cewa la'alla al-qa'ila me yiwuwa wanda ya wancan maganar nan hadhihi qismatun ma urida biha wajhullahi wannan zulhuwai sara kenan at-tamimi an-najdi shi dama tun farkonsa Allah ya ɗebe mashi a ƙarƙa ba ya da arzikin duniya ba ya da arzikin lahira shi abin da ya faru a kissar shi a hadisin Buhari da Muslim duk sun rawaito shi ya ce Abu Sa'id al-Khudri ya ce wata rana muna zanne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah sallallahu alaihi yana rabo na wata ganima wanda sai kamar ko wajen yakin Haibar ne a sai Zulhuwa ya sara ya zo da ya zo shi mutum ne daga kabilar Bani Tamim da ya zo sai ya ce ya Rasulullahi sai ya ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wai a yi adalci فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما الله صلى الله عليه وسلم وي لك ومن يعدل إذا لم أعدله لقد جئت لقد كنت وكسرت إن لم أكن أعدل سيتي وي wannan araban da ake yi wannan magana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kai ka hakika kai asara ka tabi asara ta tabbata a gare ka tabewa ta tabbata a gare ka idan ban yi adalci ba shi to ban yi adalci ba wane ne sai adalci to sai ina Umar da wata sai ina Umar ya ce ya Rasulullahi ka bai izini in kashe shi kawai wannan bai da amfani sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kale shi Umaru da'ahu fa inna lahum ashaban yahqiru ahaduhum salatuhu ma'a salatihim wa siyamuhu ma'a siyamihim yace bashi wannan da kake gani a wata ruwaya kuma min da idihi a daga tsadan shi daga cikin jama'ar shi wasu mutane za su yi ta kai in kaga sallar su sai kare da ta
in ka ga yadda suke azumi kai sai ka rena naka za ka ga to kai kamar ma ba ka addini ba amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yamruquna min ad-din kama yamruqu sahabu min ar-ramiya suna ficewa daga cikin addini kamar yadda kibiya take ficewa daga cikin abin da aka harba ta daga cikin shi daga cikin bakanta kamar yadda aka harba bindiga to kamar yadda alburushi ke fita daga cikin bindigan nan da haka suke ficewa daga cikin addini manzala sassanin ya ce ya katulun ahalar islami wai da wani ahalar amfani su za su dinka kashe musulmai za su dinka halatta jinin musulmai amma ahalar ausani masu bautar kafirai masu bautar gumaka kafirai ya su gane su musulmi shi ne matsalarsu ya ce da il azabtuhum la qatala lahum qawla qatala adam ya ce wallahi idan na musu idan mutanen in ji manzo Allah yace sai na kashe su irin kisan da Allah ya ma adawa haka zan musu waɗannan su ake ce ma kawarijawa su ne kawarijawa shi wannan sun koyi sara din batami ne ba na tace ne mutumin na tace mutumin na tace kare ko shekar da ya tashi zuwa cewa ai da ya zo ana mitin din nan ko wajen kurmin kallazi na kafaru kaga da ya zo ya same su suka ce kai daga ina ne wa ya gayyato ka ya ce wai ai shi tsoho ne daga Najd kaga yayi da Najd ko me yasa ya da Najd ko saboda siya ce wannan ya ce ne daga Najd to kuma sai wannan zuwa ya sara din ya zama ga Najd ne ka ji magana da ya ga wa shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya umar ya kasa zai kama da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi rabu da shi a sannu a cikin mutanen shi akwai wanda za su yi ta in ka gaje suke sallah to sai ka ji sallah kama kai anya ma dai kake yin sallah to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada sufar sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa ya karuta qawmun akiran zamani hudasa'ul asnani subha'ul ahlali ce wasu mutane na nan za su fito a ƙarshen zamani yana gaya wa sayyidina aliyu ya ce yan masu shekaru yan ba yawan shekaru za a ga su shekarun su ba da yawa yawancinsu sannan tunaninsu kuma irin na wawayen mutane ya ƙuluna min kai da ƙaunar bariyyati za ka ga suna faɗin zance daga mafi kyawun zancen mutane za ka ji magana mai kyau a bakinsu ya ƙaƙunar ƙur'ana suna karanta alƙur'ani lahu jawo za a lajirin amma ƙur'anin nan baya wuce maƙogwaron su iya kashe maƙogwaron su bai kai zance ba yin rukuna min addini kamar yin rukun sahabu min arhaniya za su dinka ficewa daga cikin addini kamar yadda kibiya ke ficewa daga cikin abin da aka harba ta a cikin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to ayar su in kana son ka gane su a rajulun aswada wani mutum ne mai duhun fata ihda udayhi mislu saydayil mar'ati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu yace ɗayan dantsan hannun shi da ka ga akwai wani tumbi kwatankwacin nonon mace to haka yake shi kenan ka san bayan an yi yakin waƙatu sittin din nan sai da na aliyu sai na ma'auya ko kaga ai daga ƙarshe an yi sulhu to su sai aka samu wasu mutane daga cikin mutanen sai na aliyu masu goya masa baya sai suka ki wannan sulhu da sai da na aliyu ya da ma'auya sai suka koma suna yaƙi ma da sai da na aliyu suna ƙin shi suna aibata shi suna faɗin maganganu marasa kyau a kan shi suna ganin cewa shi ma ya sauka wai sai da na aliyu ne zai sauka wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allahumma dillil haqqu ma'ahu haythu da'a au kama qala duk inda gaskiya yayi kai duk inda Ali yake ba wai shi bane zai yi gaskiya ba za a ce ka sa gaskiyar ta bi shi duk inda yi gaskiya din ke bin shi duk inda ya nuwa na wutan gaskiya take
sai na Ali ana madinatul ilmi wa aliyun babu sai na Ali mafi ilimin al'ummar manzon Allah duk wannan al'umma ba mai ilimin sai na Ali babu mai darajar shi babu wanda ya kai kusancin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin danginsa da yan uwansa da ya kuma suna gaya masa shi ne wai suka fita hawarij wato waɗanda suka fita daga hukuncin jagoran musulunci nan suka samu asalin sunansu kawarijawa karaja ya karuju wanda ya fita kawarij waɗanda suka fita su da yawa sun fita daga cikin hukuncin jagora sai na Aliyu Allah ya kara masa yadda ya suka koma kawai su ne su tsarin su shi ne duk wanda ya aikata wani sanin daga cikin musulmai kawai kafiri ne a kashe shi in dai mutum ya yi babban zanabi a cikin musulunci to kawai ya kafirta a kashe shi to shi ne dalilin da yasa zaka ga ana danganta yanzu duk masu da'awar musulunci idan nan suna kashe mutane da kawai da jawa kaji dalili duk wanda zai zo ya yi da'awar shi musulmi ne kuma ya rika halatta jinin musulunci jinin musulmai yana kashe musulmai ko kuma musulmi dan uwansa in ya aikata wani zunubi sai ya ce wannan musulmin ya kafirta hukuncin shi a kashe shi daga cikin wancan lissafi to ana nan sai da na Abubakar sai da na Umar sai da na Usmanu zamanin sai da na Aliyu a shekara ta 37 hijira miladiya 658 sai su waɗannan mutanen sun yawaita lokacin sai suka haɗa kan suka dada su ma wato suna so su yaƙi sai na Aliyu su yaƙi musulunci sun koma suna aikin su daban su sun ware gehe sun fita sun koma gehe suna tasa harka suna ibada ba suna da yawan ibada ga su da iya karatun alƙur'ani ga iya tsayawa kan magana in kalli maganar su malam in gane na ta amma suna da tsananin kaushi cikin sha'anin musulunci wanda Allah bai kafirta shi ba sai su kafirta shi saboda su bai shi yasa kaga a mazhaba ta ahlus sunnah wal jama'a shi yasa ta da al-asir risala yake wani ko wa annahu la yakfuru ahadun min ahli al-qiblati hasan yusibu wani mutum daga cikin musulmai ahli al-qiblati baya zama kafiri idan ya aikata wani zunubi wannan ita ce mazhaba ahlus sunnah wal jama'a malaman musulunci to su kare bisa ba sai da wannan ba su abin da suka kai kan shi in dai mutum ya yi babban zunubi kawai kafiri ne ba wani ya kafirce ba a kashe shi jinin shi ya halatta ba yi ka kalli yadda abubuwan ke da iya a wannan shekara ta 37 miladiya 658 zamanin kalifancin sayyidina aliyu karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu shikenan sai aka yi yakin Naharawan to a wajen wannan yaki ne tsakanin sayyidina Ali da Khawarijawa da ka kaji cikin musulmai suke da kaji suna tare da shi suka ware suka koma aibata shi da wannan maganganu da ba su kamata ba sai suka zo kuma yanzu su ma sun ja daga shi kuma sayyidina Ali da ba zai bar su ba dama ai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya ce da zan iske su zan yaƙe su kamar yadda Allah ya kashe adawa a tal'adu ko to kuma ai ya gaya masa yadda Aliyu cewa in kai yaƙi da su alamar su ne waɗannan mutanen da nake kwatanta maka alamar su ga alamomin su nan iya ƙara maganar su iya karatun alƙur'anin su rashin tabbatar imanin su da kafirta musulman su kuma kashe musulman su sai na Aliyu yana sauraron manzala sai ya ce sannan akwai wani mutum a cikin su kai yaƙi da su yana da duhun fata ko da bakin balarabe ne to yana da duhu a cikin tashi shi ne ma sannan yana da wani abu a dantsan hannun shi kama da nonon mace to da aka yi haƙin na hawan nan sai na Ali ya ce to waɗannan su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya manzon ya su kuma su ne waɗanda ya ce inda ya riske su zai kashe shi irin kashin adawa da sai na Aliyu ya yi masa raga-raga aka kashe da yawa wasu suka kudu suka ɓoye suka ɗere
to su suka yi a cikin duniya kuma har yanzu. To shi kenan sai sana Ali ya ce an gama yaƙi, to a je a bincika a gani wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gani mai nono a hannu, za a gano shi. Aka je aka ci gaba da bincike cikin kasarsu ba a gashi. Aka dawo an gaya masa yana Aliyu ba a gaya shi bai ce kai ni ba zan yi ƙarya ba, ko manzon Allah bai gaya min abin da ba haka ba. Wallahi ya gaya min gaskiya kuma na faɗi gaskiya kuma wallahi wa'innan su ne. A je abu mutum ɗaya bayan ɗaya a jujjuya kowa a gani. Aka bar. Ana ta dubawa, ana rawa. Ana ta dubawa. Kawai shi ga mutum a gashi. Sai ga yi wannan sulhu wai sa'an ne. Wanda ya wancan rashin ladaba. Wanda sai na Umar ya so ya kashe. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya shi. Sai ga shi ne ashe yana da wannan belin a hannunsa. A dantsan hannunsa. Sai ga su ne shi ne can manzala ya ce akwai wasu mutane da su yi daga ƙasar ga sun basu su ne nan kuma kawai zancen ga su kuma ga abin da ya hita su kuma ga matafiyar su kuma ga matsayin su to ka ji abin da ya faru to shi yasa lamarin yana da haɗari to wannan da shi ne su ne wayannan mutane har yau kuma akwai su har yau akwai su Allah suna halatta jinin musulmi suna kafirta musulmi idan ya aikata zunubi in ka yi zunubi sun ci wannan zunubin kafirci ne kuma jinin ka ya halatta Allah ya kyauta to shi ne nan ya kawo mana wannan magana ya ce la'allal qa'ilu hadhihi ismatun ma urida biha wajhullahi me ruwa wannan mai magana da yawan wancan rashin ladabin qauluhu idil din nan da yace ayi adalci la yafhamu an-nabi sallallahu alaihi wasallam minhu ta'ana alayhi me yiwa shugaba sallallahu alaihi wasallam bai kama anar suka a gare shi ba haka za ka fasara haka za ka fasara la yafhamu an-nabi sallallahu alaihi wasallam minhu ta'ana alayhi me yiwa shi shugaba sallallahu alaihi wasallam bai ga ma'anar suka akan shi ba ka san za a iya gaya magana tana da nufin suka kai da aka suka lokacin ma ya kaga ba ma ka ga suka cikin ta ba kila wannan yana faruwa ne saboda kyautata ma halitta zato da saukin hali to me yiwa bai ga suka cikin ta ba wa tuhmata lahu bai ga wani abin tuhuma a gare shi ba wa inna ma ra'aha min wajhi al-galad fi ra'ayi kawai dai mai yiwa manzo Allah sallallahu alaihi ya ga cewa shi wannan mutumin yayi kuskure cikin ra'ayin shi yayi kutse a ra'ayin shi ya samu rashin daidaituwar ra'ayi idan ana magana ana da take jeho ta magana wanda gaba ɗaya ta fashanci ba ta da wani sai a ce kai wallahi ka kwamsa din da to me yawa kila an gashi a matsayin wanda ya kwamso wani ra'ayi na shi wa umurud dunya suku al'amuran duniya wal ijtihad fi masaliha a cikin al'amuran duniya wal ijtihad da yin ijtihadi fi masalihi ahliha a cikin abin da zai kawo gyara a cikin ahalin duniya falan yar zalika sabban shi shugaba alaihi salatu wassalam sai yiwu bai ga hakan a matsayin sakin harshe a gare shi ba wara annahu min al'azam sai ga cewa wannan yana daga cikin cutarwa allazi lahu al-afu anhu wanda akan irin wannan yana da damar da zai yi afwa wasabru alaihi yana da damar da zai yi hakuri akan ta fa zalika lam yu'aqibu to bi yiwa saboda haka ne bai masa hukuma ba amma ai wancan magana ta wancan hadisin da muka karanta yanzu ai ta warkas Allah ya riga ya hukunta cewa shi wannan mutumin a cikin tsakansa daga mutanensa akwai abin da zai fita to shi ke nan kuma ya kyale shi ya kyale shi hali zalika yuqalu bil yahudi izqalu saboda haka ne ma to irin wannan zancen ne aka faɗa akan yahudawa izqalu yayin da suka ce assalamu alaikum yanda suka faɗi wannan maganar tasu wajen sallama sai aka ce laysa bihi sarihu sabbin ai a cikin ta babu ƙararan sakin kashi walad du'a illa bima la budda minhu min al-maut sannan babu wani addu'a mai muni a cikin ta sai dai sun faɗi wani abu ne wanda ba shi da makawa akan kowa shine mutuwa allazi la budda min lihaqihi jami'ul bashari wanda babu makawa duk dan adam ne ya game da ita sun ce mutuwa ta tabbata gare mu sai aka fassara abin a fassara mai sadan guri sai shugaban sassanan ya kalla abin ta fuska a to ai abin da kuka ce ya tabbata a gare mu da mu da ku kowa ya ci mushi ba makawa an kalle shi ta wannan fuskar wakila wasu suka ce
bal yuradu tasamuna dinakum a'a ba fa samu alaikum suka rika cewa ba a'a wasa'amu ne as-sa'amu alaikum wato kosawa ta tabbata a gare ku wasa'amatu ita kuma sa'ama al-malal shine kosawa wa hadha du'a'un ala sa'abatin dini shi kuma wannan addu'a ne akan kosawar addini ne sabi sautin shi ma ba kararan zaki bane ba kamar dai suna fatan wannan addinin naku da kuke yi to kosawa ta tabbata gare ku addinin ku duk kun kagara ku ji kun gaji kenan ko wali hadha tarjama al-buhari saboda haka ne ma Imam Buhari yayi tarjama ala hadal hadisi akan wannan hadisi sai ya kirkiri babi yace babu babi kenan a Buhari idza arada al-sunni idan dan tara na yayi jirwaye mai kamar wanka shine sunni kenan aw gairihi ko wani sa da sabbin nabi sallallahu alaihi wasallam da sakin harshe akan manzon shugaba alaihi salatu wassalam ala ba'd ulama'ina bangaren malaman mu suka ce laysa hadha bi ta'ridin bi sabbin wannan maganar fa ba jirwaye mai kamar wanka bane da sakin harshe ba zaki bane na jirwaye mai kamar wanka wa inna ma huwa ta'ridun bil adha a dai wannan jirwaye mai kamar wanka ne na cutarwa nufin cutarwa ne alal qadi abul fad alqadi iyali yace to karan kaddamna annal adha hakika mun gabatar cewa cutarwa wasabbi da sakin harshe sawa'un duk ɗaya ne bi haƙi a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa qala al-qadi Abu Muhammad bin Nasr al-qadi Abu Muhammad bin Nasr yace mujiban an hadha al-hadisi yana amsa ba da jawabi ga wannan hadisi daga alima ta kaddama da bangaren abin da ya gabata thumma qala sai yace walam yazkur fil hadisi hal kana hadha al-yahudi min ahli al-ahd was-sunnati aw al-harbi ba ambata ba a cikin wannan hadisi na sallama din nan shi wannan bai yahudan da yazo yace assama din nan shi yana daga cikin ma'abuta alƙawari da sunna ne ko a'a daga cikin wadanda ake yakasa ba a bayyane ba wala yadrukum mujmal adallati li amr al-muhtamali ba a bari abin wajabtawan na kawo shaida da wannan al'amari wanda yake abin ɗaukar fassara ba wato ba a kawo warwarewar bayanin waye wannan kafirin ba bai har ɗaukar fassarori da bayanai su yawaita a ta kawo fassarori a ce mun fahimci kaza da an fahimci nau'in shi wanda ya magana cikin su waye wala aula fi zalika kullihi amma dai abin da yake a cikin dukkan gabaki ɗaya wannan wal azhar abin da yake bayyana min hadhihi rujuhi daga wadannan fuskoki maqsadul istilafi wato duka dai dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare su manufa ce ta lallashi wal mudarati da lallashi ne wato manufa ce ta taro kansu akan musulunci da kuma lallashin su aladdini akan addini da Allah yu'minuna ko cewa za su imani yace to wannan ra'ayin shine mafi kyau a dalilin kare su kamar yadda ke mun karanta jiya duk irin waɗannan abubuwa da munafukai suka dinka yi a farkon lamari da wasu kafirai da sauransu dalilin da yasa aka kare su saboda Allah wala Allah su dawo daga waɗannan ayyukan nasu su imani da Allah da manzon Allah wani zalika tarjama al-Bukhari to da haka ne ma Bukhari yayi tarjama babi ala hadisul ismati akan hadisin isma din wal khawarij da khawarijawa babu man taraka qital al-khawarij li ta'allum sai yace ga wani babi babu wanda ya bar yin yaki da khawarijawa don lallashin zakatansu wali Allah ya fara nasu anu kuma domin kada mutane su tsere su bar shi tunda sun bayyana da musulunci gashi kuma suna kashe musulman kuma suna kafirta su wali ma zakarna ma'anahu an zalika da kuma abinda muka ambaci ma'anarsa ne game da haka wa qarrarahu qabalu da kuma abinda muka tabbatar da shi qabalu kafin wa qad sabara lahum sallallahu alaihi wasallam ala sihrihi wa sammihi haqiqa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hakuri da cutarwan kafirai akan sihirin da suka dafi masa wa sammihi da samman da suka dafi wa huwa a'zamu min sabbihi ai wannan abin da suka aikata na sihiri da son wadanta ya fi zaki girma
ila an nasarahu Allah alaihi har sai da Allah ya kawo mai taimako a kansu sannan aka samu mafita wa azina lahu fi qatl man ayyanahu sannan Allah kuma ya yi masa izini a cikin kashe wanda aka ayyana shi minhum daga cikin su wa inzalihim min siyasihim da kuma sarayar da su daga tukallu musu Allah ya baje darajar su Allah ya daga daukakar su Allah ya rubuce su wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b kuma Allah ya jefa razani a cikin zukatansu ya cire musu kwanciyar hankali kasan Allah yana da dandana ta bala'i kala kala wallahi mutum na kwanci kan gaba tashi hankali ya kashe shi wallahi mutum na cikin irin ƙarshen daɗin rayuwar da yake ci wallahi minti ɗaya ya yi yawa Allah ya kashe mutum da tashin hankali da Allah ya cire natsuwa a zuciyar mutum an jefa mai tashin hankali shi kaɗai ma sai da kafa fita ai firgici wani yanki ne na bala'i tunda dai kaga Allah ya yi amfani da firgici da razani yana jefa ma waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai nufe su da yaƙi saura kwana 30 sai a jefa musu ai ka san hukuma to dan Allah ya ga dama sai ya cire nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyar bawa bacci sai da gare shi ya ji jin tsoro kai shi kanshi ma ya tsoron kan yana razana da kanshi ma da kaga Allah ya kyale mutane rahama ta sace to sai Allah ya jefa masa razani a zakatansu wa kataba alaman sha'a minhum al-jalaa sannan kuma Allah ya rubuta mu wanda ya so daga cikin su yayewa ya dauke masa bala'i wa akarjahum min diyarihim Allah kuma ya fitta wasu daga cikin gidajensu wa qarabu biyutihim Allah ya rubuta gidajen nasu bi aidihim da hannayensu wa aidil mu'minina da taimakon mu'minai wa kashafahum bis-sabbi kuma ya musu mukashafa ya musu ƙararan zaki fa qala ce ya ikhwatal qaradatu wal hanaja ya ku dangin bare da al'ada da aladu wa hakama fihim suyubul muslimina kuma Allah ya hukunta takubban musulmai a kansu ya sa a yaƙe su kuma aka kashe su mummunan kisa wa ajlahum min jawarihim ya yaye su daga makotakansu ya kauda su daga wuraren da suka saba zama wa awrasahum aradahum ya gadan musu da wato ƙasarsu wa diyarahum da gidajensu wa amwalahum da dukiyoyinsu wato ya gadan mabawai an gane su kafirai aka kore su aka kashe su aka cika neman dukiyoyinsu aka gaje gidajensu aka gaje gonakinsu aka gaje dukiyoyinsu da ta kuna kalmatin Allah hiya al-uliya domin kalmar Allah ta zama ita ke sama wa kalimatul ladina kafaru sufla kalmar kafirai kuma ta zama ita ke kasa ta yi kasa musulunci ya danne kafirci haka Allah ya musu bayan kwanta idan ka ce faqad za'a bil hadisi sahihi an Aisha ya zo a cikin ingantaccen hadisi daga sayyida Aisha Allah ya ƙara mata yadda annahu sallallahu alaihi wa sallam cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama man taqabbala nafsihi shay'un yuta ilayhi qaddun illa an tuntaha hurmatullahi wa yantaqimu lillahi manzo Allah bai taba daukar fansa ba bai taba yin hukuma ba dan kansa a cikin komi babu wani abu wanda dan kansa a cikin komi ya taba yin hukuma da aka zo masa da wani abu na cutuwa a kansa ko so daya illa an tuta haka hurmatan lahi sai dai idan an keta alfarmar Allah an keta hurman Allah to sannan da zai fahimta kima da lahi to sai ya yi koba saboda an taba Allah to wani zai ce me yi ma'anar wannan hadisi a wannan waje fa alam ka sani anna hadha la yaqtadi annahu lam yantaqim mimman sabbahu aw azahu aw kazabahu wannan baya hukunta cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi hukunci ba na hukuma ga wanda ya saka shi akan shi ko wanda ya cutar da shi ko wanda ya sarefanta shi fa inna hazihi min hurmatil lahi to ai taba shi yana daga cikin alfarman Allah ai in an ce ga wasu wani sai ce to ai alƙali Allah ya saka mu zai wato duk ta hanya da mutum zai kwagulo ya zo da wani abu daga bayan alfarman nan ya ce to ai kuma ga kaza to alƙali ya toshe ta Allah ya buɗe masa zuciyarsa ya gano waɗannan abubuwan ya kawo su kuma ya bayanin su yace to ai an kawo cewa hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin hukuma dan an taba zatin kansa alaihi salatu wassalam sai dai in an taba alfarman Allah sai wani ya ce to ai hadisi kuma ya zo an je an kaso Abu Rabi'a ko an je an kaso wani an kuma tura a zo da Ka'abu an yi kaza shine nan alƙali zai warware wannan yace to kai me irin wannan tunane ka sani ai wannan abin da suka aikata na sakin harshe da cutarwa da sarrafantawa ai wannan fa inna hadhihi min hurmatil lahi allati intaqama laha ai
Ita to ai wannan abin yana daga cikin al'ummar Allah da manzo Allah ya yi uba a kai. Ai taba shi ai shine taba Allah kai. Ina zaka ga Allah to. Ina zaka ga Allah bare ka taba Allah. Ina me za kai ka cutar da Allah? Me ya a'a la ilaha illallah. Ai taba shi ai shine taba Allah. Baka gani mai da Allah ke babba ko bala'i da tsinuwa da tashin hankali ga wanda duk suka nuho wannan bangaren bayan sannan muka karanta aya cikin suratul ahzab ba la in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujarunaka biha illa qalila mal'unina aina ma tuqifu wa qutilu taqtila to Allah aka ga maka sun taba ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shine taba Allah ai ya ce wanda suke cutar da Allah da manzon Allah ai manzon Allah suka cutar sai zama sun cutar da Allah ba baka ga wanda suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin harkokin addini da isar da sako sai Allah ya ce wanda suka taimaki Allah da manzon Allah kai a wani wurin ma ya ce illa in tansurullahi yansurukum wa yusabbita aqdamakum to me zaka ka taimaka wa Allah manzon Allah zaka dafa wa cikin isar da sako da suka zo a wani jibin wani mulkinin da aka yi kuma aka wani juyin sai Allah ce illa tansuru faqala nasarullah da in ma ba za ku taimake shi ba ku tashi ku taimaka Allah gaba Allah ya taimake a kansa Allah ya taimake shi ka gani to ai shi ne to saboda haka nan gurin da suka taba janabin shugaban sallallahu da harshen su ko suka yi sarefanta ko suka yi wani abu mara ladabi ai Allah suka yi mawa sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san Allah suka yi mawa tunda suka taba shi sai sa ji a kama su a hukunta su wa innama yakunu ma la yuntakir minhu lahu fi ma ta'allaqa bi su'i adab me yawa da yana iya kasancewa abin nan da manzon Allah bai hukunci a kansa ba to yana cikin abin da ya rataye da rashin ladabi aw mu'amalatan min al-qawli ko kuma wata mu'amala ta zance wal fi'li da aiki minan nafsi daga wani rai abin da ya shahi rai wal mali da dukiya mai mala ya kasu fa'iluhu bihi azabu daga cikin abin da wanda ya aikata abin bai nufi cutarwa ba ya aikata bane dan nufin ya cutar a'a ya aikata ne sai sakamakon aikin ya zama cutarwa irin dai abin da za a zo a gaya ma wata magana ba da nufin a bakanta ma ba amma sai ta koma kuma a mai ma'anar bakin magana ce to ana sa ran irin su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kyale lakin mimma jubilat alaihi al-a'rabu min al-jafari sai dai tana iya zama daga cikin abin da Allah ya gina halittar larabawa daji akai na wuta su zo ba da nihin cin mutunci ba su barbaro wata magana wanda wannan magana ai magana ce ba ta hankali ba kamar da yau can abota kira ta bayan katanganta su ba da nihin rashin ladabi suka zo ba su kuma masoya ne daga cikin masu son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke a karkara suka zo gurin masoyinsu da wasu bayanai da wasu fatawoyi da wasu tambayoyi sun zo a wasu ƙarin bayani su ga manzon Allah da hadiyar su ma su ziyara kalma abin da ya kasu kenan sai ya zama a cikin sakamakon zuwan nasu alheri ya kawo su to abin ka da na dawa ba su sanya ake harka a gari ba sai suka ɗauka irin yadda ake yi a can dawa in ka zo bakin katangar wani kai kwala mai kira wani hito ka yin ƙaruso gani nan na zo ta hutu da alakuwa nan kawai ba muna haka ba ka kwala mutum kira salamu alaikum wani hito gani na zo da labarin to wannan hukuncin mu ne musu su biliyan karamuci su ma wancan a lokacin da suka yi abin sun yi irin abin da a irin yanayin al'adarsu da mu'amalar su da mutanen su haka suke yi sai Allah ya ce kai bari ku dinga yawo ba masoya kuke ba wasu ba kuke kan kara nan ba a haka nan ba bai yadda da irin wannan ba a nan wajen ba a haka wannan harka kuke can ku jirgi abu ku ba a nan ba ba shi ne chief security officer halarar manzan Allah ba ba shi ke koyar da za a yi da mu'amala da halarar ba to ta yiwu irin abubuwan da aka aikata na rashin ladabi manzan Allah sallama ya yafe irin wa'annan ne wanda suka fito daga bakin wani wanda bai nufi cuta da su ba amma sai makomansu da ma'anarsu ta zama rashin ladabi ne kaja in an kwatanta su da annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi wal jahlu da kuma jahilci rashin sani
aw jibil alayhi al-basharu min as-sam'i ko kuma irin abin da Allah ya gina halittar dan adam da shi na saukin hankali wawanci ka jazbil a'rabi izarahu hatta asara fi mulki amma dai a wannan da ya faru na wannan balaraban daji da ya zo ya jama ya fi din har ya zama ya yi alama a wuyan sallallahu alaihi wasallam abu shi ganin shi wannan abu ba kamar da aka wai ko ba aka ce mishi to lafiya wai ya ce ya zo ne a bashi daga kayan Allah ka san shi na wurin Allah to dan da ya kaci ai in ya san cewa in yayi wannan abu ba za a bashi ba in ya san cewa wannan abu mummunan abu ne tunda an sa ya zo duk wanda ya zo wurin ka an sa musamman ba bashi ya zo biya ba ko biyan bashi ka zo nema ai baka tare da ranar ta saboda a samu a baka in an ce babu ya zaka ko kotu aka je za a baci babu ne a baka ba iya ka abin da wanda kake bi bashin ba da kai da shi ko rasa jin daɗi da ma kyale shi kai ta nema yana rikewa to ai tunda an sa ya zo tasiri ya zo nema to ai a ɗabi'a ta wanda ya zo neman tasiri baya yin abin da bai kamata ba shi ne kokarin shi a bashi kana ina mutum zai zo kofar gidan alhaji wani raba neman a taimake shi Allah ka raba mu da zuwa kofar gidan wani a taimake mu ai za ka ga wanda ya je neman a bashi ai in ya samu farin riga he dan yare gidan alhaji ya zo da manja a hannun shi ya bata shi bai bugun yara sai ka ba lallaba ya to ba komi ai kai dan alhaji ne kaza a ya je ya ce ya ka yaro ba ta kuma ci ba komi a kaji ai yaran gidan ku ne ai wato kaga ba wadan ba komi din bane ba a duk da yaran ka ne kuma an zo ana son kamada to za a iya hakuri yanzu kai kuma ya rike naka sai ka hado da kudin goro ko kudin wata sabuwar ne bayan abin da aka zo an sa to wancan da ya zo an sa in a ilimin sa ya san cewa wannan abin da yayi ba sai ya hana a bashi dan Allah annabi a ta bai bara sai to saboda shi a iya wautar shi da kauyancin shi gani yayi wannan abin a yankin su ba komi bane to bai san yankin su daban nan wajen daban ba to shi yasa sai aka yaye mishi saboda bai yi abin da nufin cutarwa ba to nan gurin abin da al'adu ke so mu fahimta Allah ya saka mana alheri yana so mu gane duk inda zaka ga wani abu wanda wani yayi na rashin ladabi kuma an kyale shi to ta yiwu daga cikin irin waɗannan misalan ne na shi wanda ya yi abin ba da kai tsaye na cutarwa ya yi ba sai dai abin ya zama cutarwa ne in an kwatanta shi da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba da nufin rashin ladabi ya yi ba sai dai abin zai iya zama rashin ladabi ne in an jingina shi da wannan janabi mai alfara wannan shi sai aka kyakkyale su وكجهد الأعرابي شراءه منه فرسه kamar musun balaraman dajin nan ibn aswad kenan ko da yayi na sayan doki mun karanta allati yashhadu biha huzaima wanda huzaima ya bada shaida kun tuno wanda yazo kuna tsallake wa karabin sautil akhar yadda kamar kuma yadda ɗaya ya zo yana daga sauti gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ayatan da ta magana ko da ta kuma su wata ko kaga Allah da ke yayyafe musu saboda ba sun yi da nufin sun san wannan abin rashin ladabi bane ba wa ka jahal al-arabi shira'ahu minhu farasahu allati shahida fiha huzaima kamar musun balaraban dajin nan da yayi na sayan manzan Allah da doki da ya ga uwar riba ko da munafikai suka zo suka taso shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saya shi kuma da ya saya sai wasu mazala ya bashi wasu kuɗi ya ce mu yi gaba mu je in baka cikon kuɗi yin ansa manzala sallama na gaba shi kuma yana biye sai wasu suka zo na fakai wai kai na ga kana tafiya da shi ya aka yi ka tika nawa aka saya kaza suka dindinka kuɗin sai da muna game da shi ba dukkan suke bukata ba kawai bukatar su cuta wa shugaba shi ke na wannan balaraban daji ya ga kuɗi shi bai san wannan abin ba haramun ne a musulunci ya ga kuɗi ya ga riba kawai ba kawai ya tsaya yana sauraron sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ya muna tahiya ka tsaya ya ce a to menene ba zan tsaya ba ya ce to ba nasu ya ce ai shi ba ma a ciniki da shi ba shi ba a tsaya ba to shine wani sahabi wanda yake da abin ban mamaki ana ce mishi Huzaima
shi wa bai gurin aka yi, amma sanda aka zo ana tattaunawa tsakanin shugaban sassanan da wannan ibn al-aswad sai Huzaima ya zo. Da Huzaima ya zo ya ce wai kai balaraban nan daji ya aka yi ne, ya ce ba a sai dauki guri na ba, an saya. Manzala ce na saya gurin shi, shi kuma ya ce ban saya ba, yana so zai sai da wasu. Huzaima ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ne shaida ya saya yadda manzo Allah wadi haka aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Huzaima kana gurin ne aka yi, yace ban gun, amma billahi allazi la ilaha illa huwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ke da gaskiya ka saya. Wannan mutumin shine sarkin makareta. Manzo Allah sallallahu ya jinjina lamarin da kowa kuta shi dauke aka yi shi, sai ga Allah ya ce to shi Huzaiman nan ma daga yanzu ma in ji Allah, daga yanzu ma tunda an ce shaida adalai biyu ke shaida, to in dai Huzaiman ne zai bada shaida shi kadai, in yi bada shaida shaidan mutum biyu ce, daga nan sunan shi ya koma su shahada ta yi ma'abucin shaida biyu, wanda shi kadai tu'in wanne. In ka ga Huzaima to mutum biyu ne, kuma mutum biyun da adalai. Allah ya ce ya yarda da shi, shaidar da ya bada ya yarda da ita, maganar da ya waɗi duk da bai gun gaskiya ce, kai yana magun aka yi. Allah ya tabbatar da shi da shi, saboda ya bada kariya ga janabin manzo Allah. Ya kaji wani imani ba da wannan tafiya ce ba, wallahi wata iri tafiya ce. Ya ga za a raina mai wayo ne, ya wani mutumi kawai daga daji zai zo ya ce manzo Allah ba a yi abin waya, manzo Allah ya ce an yi, ya ce ƙarya yake yi, wallahi an yi, ni ne shaida wallahi. Allah ya ce to hakan ba aka yi da daidai ne, haka aka yi, kuma shaida ka kai din daga yau mun yi dubulin ɗinka. Shi sa in dai Huzaima ya ga kaya abu ya je ya faɗi kayi, to ba a ƙara neman wani dalili, kawai hukunci za a yi maka, suna da gani. Ka gani to aka ce to me yasa shi wancan mutumin ibn al-aswad din ba a yanke mai hukunci ba, suka ce saboda shi ba ƙauye ne, ba daje ne, bai san yadda sha'ani ke tahiya a gari, bai san wannan abin da ya in an kwatanta shi ga janabin shugaba to ya ɓargazo ta ba, da shi yasa sai aka masa abuwa. Wani ma kana tazahure na tsallake ko? وكجاد الأعرابي شراء فرسه التي شهد بها هزيمة. نعم شيني. ولما كان تظاهر زوجيه عليه زوجيه عليه كما كما يدى wato haɗe kan zaujaihi iyalansa guda biyu, sai da Rasulullahi, sai da Aisha da sai da Hafsa, da suka zo suka samu wannan kissa sabanin nan da ta samu, suka haɗe kai abin kissa daidaituwa, gida ya neme zaman lafiya, kun tuno? Wa ashbahi haza da kwatankwacin wannan, to me yasa Allah ba a kama su an musu hukunci ba? Saboda rashin sanin su da yadda ake mu'amala da wajen. Amma baka je yadda Allah ya gaya musu ba ko? Baka ji abin da ka ji Allah ya yi rungume cikin wannan? Allah ce idan ba za ku iya ba mu sake ku, ka ji Allah shi zai sake. Ce in ba za ku iya ba sai mu sake ku ƙara gaba, za ma muku alheri. Ya ce ku taho numatiku mu je da ku daɗi, muku alheri ku ji daɗi, mu sake ku saki mai kyau, ku ku ba mu guri. Kai mala sha'anin manzan Allah ba ku zai, kai ka ce Allah ne ke tare da su a gaba. In ce ku taho nan kai, in ba za ku zanna ba, ku zo mu ɗauki wani abin alheri mai maku kuɗin ji daɗin ku, mu sallame ku, ku tafi ku ba mu guri. Kuma za mu je can kuma ya ce to sai mu masanya mishi da wasu matan kuma. Ba irin ku ba, sai mu masanya mai wasu musulmai mumunai masu tuba, masu aikin alheri, budurwoyi ba zawarawa ba irin ku. Kai malam sha'anin nan
manzo Allah ba dama inda yadda zai la ilaha illa huwa akan shi Allah zai iya komi kan kowaye kaka cire kowa kaka ce he dai in wani ne ba wani a halarin manzon Allah ita hadarin manzon Allah sallama ba ta da wani ai ka san a gidaje ina ce ai da in wani yayi kaza da dai wani ne shi ke yi sa lalle to a halarin manzon Allah ba wani duk wanda kaga ma ya yi daraja a hadarar to alfarma ya san alfarma hadarar ne ya iya ladabi a hadarar hadimi ne shi kuma manzo Allah don da gani a hadararsa kowa ya hadimi ne ba wani shahihi da mai wanda shi ba hidima yake ba ya kaga Abubakar Umar Usman Aliyu hadimai ne to kai waye kuma yanzu wani sunanka kowaye ka gani a nan gurin to hidima ta kai shi ba wani wai ai ne wani a ba ta da wani a nan hadarar ba wani wani baya haza min ma yusuna safa anhu da kwatankwacin wa'annan dai daga cikin abin da ya rangwame a kansa kuma ya kyautatu wa kada qala ba'd ulama'ina bangaren malaman mu sun fada inna azan nabi sallallahu alaihi wasallam haram cutar da manzo Allah sallallahu haramun ne la yajuzu bi fi'l mubahin wala ghairihi bi halatta ba a cikin aikata abin da ya halatta ko wannan sa wai ka tuwa abu ko halal ne ya halatta sai ya zama in an aikata shi za a cutar da manzan Allah to yanzu abin ya haramta abin da yake nihi kenan la yajuzu bi fi'l mubahin aw ghairi cutar da manzan Allah sallallahu baya halatta a cikin aikata abin da yake halal ko wannan sa in dai an cuta masa ba ruwan Allah da halal kake aikatawa ya kaga sahabin nan da ya kira yana sallah ga wani abu nan zai ga ya mana kan kisa sai ya albarkanta fa yajuzu bi fi'l mubahin ya halatta a cikin aikatawa abinda ya halatta yake halattacce la yajuzu lil insani fi'luhu wanda bai halatta mutun ya aikata ba wa in ta'azabihi ghayruhu ko da zai cutar da waninsa wa tajja bi umumi qawlihi ta'ala ya kafa hujja da zancen nan na Allah madaukakin sarki innal ladhina yu'minuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah kaga wa'annan da suke cutar da Allah da manzansa Allah ya la'ance su a duniya da lahira bai togaci ba Allah bai togaci ba ko cikin kowane aiki ne kai ya zama ya cuta masa to ba ruwan Allah da halarka aikata ka shiga ka bani wani kaulihi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Fadima da hadisin da kuma fadin manzo Allah a cikin hadisin sayyida yake cewa innaha bud'atun minni yace to ita dai tsoka ce daga jikina yudhini ma yudhiha duk abin da ya cutar da ita ya cuta mani ala ku saurara ku ji wa inni la uharrimu ma ahallallah ba zan haramta abinda Allah ya halatta ba walakin la tajtami'u ibnata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai dai ba zai taba yiwa a da yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wa banata aduwallahi da kuma yar mu'iyin Allah inda rajulin a gurin wani mutum daya abadan har abada ba zai yiwu ba ay kuna haza mimma azahu bihi kafirun ko to wannan gurin abin da ya faru sayyidina ali karramallahu ta'ala wa radiyallahu anhu matsayinsa duba alfarmarsa a hadarar manzan Allah domin hidimarsa domin soyayyarsa domin kusancinsa domin iliminsa domin yaddarsa ba ka iya kula baziyoyinsa to sai yi nufin zai ƙara aure domin nufin zai ƙara aure aka zo a gaya wa sai dina rasulun sassalan cewa aliyu zai ƙara aure zai wa fatima kishiya ali ka san mace kowa ce za a yi mata kishiya ne za ta ɗan ji ta ne za ta ɗan ji wani abu dai haka ya mata garar za ta ji ya ne shi ne sai manzo Allah sallallahu sai da ya hawo munbari yace to magana auren nan la azanu thumma la azanu thumma la azanu ban izini ba ban yadda ba ban yi izini ba sai sa ba mata kishiya ba dan Allah ai kishiya ba ya halatta ba ai ja izini ya halatta ko to tunda dai zai taba ta abin nan to ba yadda ba za a yi ba magana wai ya halatta ake ba yanzu magana ta manzon Allah sallama bai yadda ba ake to shine nan a wannan ruwayan ya ce to a wata ruwaya aka ce shi sayyidina Aliyu din yar wani cikin ɗan uwa ba ƙureshe ne amma kafiri ne zai aura yace ko Abu Lahab ne zai aure yarsa to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin yace ba za a taba hada yar manzon Allah da yar makiyin Allah ba har abada ba za a taba hadawa ba auye to ka gani wannan ay kuna haza mimma azahu bihi kafirun ko kuma ya zama wannan abin daga abin da wani kafiri ya cuta masa ne raja da zalika islamihi wanda bayan nan kuma aka yi kwadayin ya musulunta ka abuhi ani yahudi allazi saharahu
kamar afuwar da yayi ga yahudan nan da ya masa sihiri wa anil arabi allazi arada qatlahu da kuma balaraban dajin nan da ya nufi kashe shi wa anil yahudiyyati allati sammatuhu da kuma bayahudiyan nan da ta sanya masa guba wa gada kila qatalaha amma a wata riwaya an ce kuma an kashe ta wa misla hadha mimma yablughu min azan ahli kitabi wal munafiqina da kwatankwacin wannan daga cikin abin da ya sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallam daga cutawan ahli kitabi wal da munafiqai fasafaha anhum sai rangwame a gare su raja istilafahum saboda kwadayin taro kansu wastilafahum da kuma lallashin su wasilafa gairuhum da lallashin wasu su kama qararnahu qawlu kamar yadda dai muka tabbatar da shi kafin nan wallahi billahi tawfiq gamdakatar yana ga Allah alhamdulillah yau muna 17 ga watan Ramadan yau rana ce mai tarihi a musulunci rana ce wadda musulmai ba za a manta da wannan ranar ba rana ce mai tarihi rana ce babba rana ce mai daraja rana ce mai girma rana ce ta nasara a cikin irin wannan rana a hijira na da shekara 2 aka yi yakin wata ranar 17 ga watan Ramadana a yakin badar ne Allah ya kawo ma musulunci tallafi da agaji da gudunmawa da taimako kowa ya san abin da ya dinka faruwa a makka kowa ya san irin yadda kafiran nan suka dinka cuta ma musulmai suka matsa masa habban manzan Allah suka kwace masa habbai da yawa dukiyoyi aka koro su daga garuruwansu Allah ya yi wa manzan Allah sallamar umarnin da a fita a bangaren Allah ne ya masa izini aka fita aka dawo Madina da aka dawo Madina kuma kafiran nan malam suka ƙi haƙura kullun cikin ƙoƙarin haɗa runduna suke dan a zo a taɓa musulunci su dai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗore musu ido ana nan a shekara ta 2 to dama su akwai Abu Sufyan bin Harb yana fita domin fatauci da dukiyoyin mutanen Makka yawancin manya-manyan nan na Makka ya fita da dukiyarsu an tafi aje a saida kuma a sau sun tafi Sham to idan za a dawo ta gehen Madina suke biyowa hanyoyi guda biyu ne to shikenan wa iza idukum Allahu ila da'ifatayn dinnan sai Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to ga ɗayan rinduna guda biyu nan za ta zo na yi muku alƙawarin ɗaya daga ciki za ku kwashi ganima saboda me saboda kafiran nan sun cuccuci sahabbai a Makka sun babbace musu dukiyoyi sun zanne musu gidaje to yanzu tun daga dukiyarsu nan ta taho to Allah ya muku alƙawarin ɗaya wata wadduna anna ghayra zati shawkati takuna lakum ko Allah ya ce kuna kwaɗayen wadda ba mai kaya ba wanda take da makamai ba mu kibiyoyi ita kuka so shine Abu Sufyanu akan hanyar dawowar shi da dukiyar mutanen Makka a tare shi a kwace saboda a ɗan rage wani abu ya rage wani daga cutar da suka yi mutane to manzo Allah sallallahu ya gaya wa mutanen Madina shikenan ya hito da shi da rinduna ta sahabbai su 313 babu makami ciki ba yaƙi aka fito ba an fito ne don a tare shi kawai a kore shi a ɓata wannan dukiya me dalili Allah ne ya izini ya fita kai to da aka zo sai Abu Sufyan ya ji labari ta wata hanya cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun tare su a hanyar da suka biyo to ya san hanya sai ya canza hanya ya yi sai ya sauri ya rubuta ma Qurayshawa Makka su Abu Jahil wasiƙa cewa ga abin da ke faruwa nan a hanyar mu shugaba sallallahu alaihi wasallam an tare mu ana shirin tare a kwace muku dukiyoyi saboda haka ku yo hawa ku zo ku tari ku a ci dukiyoyi shikenan Abu Jahal Abu Jahal su Utbata bin Rabi'a su Shaybata bin Rabi'a su Walid bin Utbata su Umayyah bin Kalafin su kattun banzan nan da muka yi ta karanto a cikin tarihi aka hambaba aka kamama aka damdama aka ji isa su za a yi haka su za a raina mu wayo su za a yi wulakanci kamar su a duniyan nan akwai wanda ya isa dama tana suke yi kaza suka haɗa runduna fiye da mutum 1000 aka hawo dawakai akwai wanda ma akan toron giwa ya to aka hawo dawakai aka ɗauko takubban yaƙi aka yi guzarin abinci aka ɗebo giya mai yawa da mata Abu Jahal cikin kayan gwale to
jikin shi gaba ɗaya duk zina gwalagwalai ne, yana tafiya cikin isa da ƙasaita, a sha giya, a ci naman raƙumi, a iskanci. Suna kan hanya sun taho, sai Abu Sufyan ya rubuto sako, ya ce ai sauri a gaya masa ma ya samu mafita, ya canza hanya ya gudu, su koma. Sai aka yada zango, aka sha giya, aka yi iskanci. Sai Abu Jahili sai ya ce kai, duk da haka ma mun je mun murkushe su, sai mun je mun kauda su, mun goge reni, mun nuna musu su mu isa su ne. In ji shi ƙarya ƙatan banza, jahannama na kira. Jahannama na kira. Shi kenan suka taho. Da suka taho, suka zo nan aka haɗu a fata. Wajen Madina ne. To da aka haɗu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da runduna ta mutum 313 kuma babu makami. Ba shirin yaƙi aka yi ba. Babu makamai. Ga kafirai sun taho su fiye da 1000, kowa cikin isa da shirin yaƙi. Ga mata sun ɗebo, ga giya, ga kuɗi, ga abinci, ga guzuri. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kira mutanen Madina, ce ku zo mu shawara. Ana shawara, wannan ya jeho shawara, sai mutanen Makka ke ta kawo shawara. Sai mutanen Makka ke ta kawo shawara. Duk wanda ya kawo shawara sai manzala ya kawo da kai. Shikenan sai Sa'ad bin Mu'adh, shugaban mutanen Madina, Allah ya saka masa da alheri. Sai da na Sa'ad, in ka dan je Sa'ad shi yake ne. Yace ya Rasulullahi, na fahimci ne mu kake ne. Wannan shawarar da kake cewa a dai kawo da mu kake. Yace to wallahi ya Rasulullahi, mun sallama, mun yadda, mun bi ka a cikin kowane irin hali. Abinda yasa manzo Allah ya so su bada shawara, saboda su mutanen Madina sun yi wa manzo Allah sallama alƙawarin cewa za su bashi kariya, ma damar yana cikin Madina ba wanda ya sai ta bashi. To yanzu ai Badar ba cikin Madina bane, an baro Madina, kuma ba a gaya musu yaƙi za a ba, kuma shi ma ba yaƙi ya fito ba. Wa'incan kafiran ne da suka zo suka taro, kuma an ce su koma suka ki komawa, to yanzu sun tare, to kuma ba za a gudu ba, ƙarya suke yi, ƙarya suke. To shi ne ba suka ce wallahi ya Rasulullahi mun yadda, idan cikin tandun mai ka ce mu shiga, wallahi za mu shiga. Idan ka ce mu tsinduma cikin teku, wallahi za mu tsinduma mu yi. Manzon Allah an ce sai da ya karsashi ya ji daɗin wannan magana. Da daddare manzo Allah sallama ya sanna ranar 16 ga watan Ramadana, ya kwana bai bacci a cikin areshi bakka inda suka hada manzo Allah, ya zanna ya sallah yake. An ce tun farkon dare bayan isha'i manzo Allah bai zanna ba, sai yake na sujada, yana ruku, yana sujada ga Allah, yana kuka, yana ya Allah nasarar nan da kai mana alƙawari, Allah taimakon da kace za ka yi mana, Allah alƙawarin da kai mana ka cika mani, Allah ina neman taimakonka, Allah in ka ga dama daga yau ba za a ƙara bauta maka ba, Allah wa'annan mutane idan ka halakar da su 313 nan mu kenan, Allah in ka bari aka kashe wa'annan mutanen ba ni ƙara bauta maka, su kenan wa'anda nake da su, Allah ka dafa mani, Allah ka ce sahabbai cikin ya Rasulullahi ba Allah ya maka alƙawari ba, yake ku bani in roki Allah, gaban Allah ku bani in yi addu'a. An ce sai gab da asubahi sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito yana cewa sayyuhu zamal jam'u wai wallo na dubur, sayyuhu zamal jam'u wai wallo na dubur, sayyuhu zamal jam'u wai wallo na dubur. Ita aya an saukar da ita can a Makka, amma ba a gane ma me take nihi ba. Sai rana suka ce oh dama nan take nihi, wato za su sha bulalan mu, za mu ba su azaba da balbalin wahala da bala'i sai sun gudu kenan. To muna jiran wannan. Gari ya waye aka hito yaki. Da aka hito malam Allah ya taimaki manzan Allah. Allah ya turo mala'iku dubu. Ya turo mala'iku dubu. Ya ce a fara da su. Daga baya ma ya ce mala'iku masu zama su 3000. Ya salatu da alafi minar mala'ikacin. Daga baya ma sai ga mala'iku su 5000 ko? Ni kam sace ala Allah ya ta turo su. Kai he da Allah ya je ho zancen da ke nuna da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu kowa ya zo, Allah ma na wajen. Ba dai ya ta cewa taimako ba?
billahi allazi la ilaha illa huwa da aka yi makafirin raga-raga aka yi masu budu-budu aka yi masu fata-fata aka kashe dangama tankaman kafirai guda 70 ba macen kafirai ciki duk mazan kafirai ne a ciki akwai Abu Jahil akwai Umayyah bin Halaf wannan mutumin da mu muke jin haushin sa tsinan nan wannan mutumin Allah ne masa alƙawari shine me shi mai mahaifar raƙumin nan wanda ya zo ya samu shugaba yana sallah ya gashi an zo an kashe ƙato malam in an jawo shi kawai sai kaga jikin shi ya riɓe kamar gora ta riɓe da an jawo shi za a ɗan je a rihe shi cikin kalimu badarin tsinanne sai kaga jikin ya rangaɗe ya tun kafin aje ko ina Allah ya sa shi a jahannama ya ruguje ya riɓe aka kama 70 a hannu sauran suka bar dukiyoyinsu da gulagulansu da komi nasu suka ruga da mugun gudun tsiya suka tsere ba su ji da daɗi ba tunda an kashe Abu Jahil an kashe su Umayyatu saura arna sun tsere an kashe duk wani kaka ce ban ina katuwa karnewa ne in dai katan arne ne to an kashe shi ko an kama shi kuma sai Abu Sufyan da yake wayo gari to da ya dawo sai mata ya ce to kai ba ka haita ka bi su kuma ka zo ka tokalo ya iya ce ni dan aike ne da dukiya an aike ni na je da dukiya na dawo daga jiyar tahiya zan ji ko da wata sabuwar tahiya bari dai mu jira in sun dawo da dukiyarsu mu zo a haɗa gasassun raƙuma a yi wata walima sabuwa ba inda za bai ta ba akwai sabon da sun neme shi a Badar wallahi sun neme shi shi ne to a ranar a gurguje a wannan rana irin wannan a ranar Allah ya daga musulunci kalmatun lahiyar uliya a ranar Allah ya daga tun daga ranar musulunci ne ƙara gasa tun daga ranar Allah ya kai malam tarihi in an dauke shi zuwa magariba ba za mu gama faɗin abin da muke so mu faɗi ba kawai dai mu tuna mu ji daɗi mu munna mu gode ma Allah ko mu yi addu'a yi addu'a to wannan shine sahabban manzon Allah Allah ya ƙara masa yarda da musulunci Allah ya saka shi yasa ko a cikin mala'iku manzo Allah sallallahu ya tambayi mala'ika Jibrilu yace mu ɗan Badar waɗanda suka je yakin Badar a gurin Allah matsayinsu shine su duk ɗan Badar din nan futa ba za ta ci shi ba وما يدريك لعل الله اطلع على اهل بدر فيقول اني قد اذهبوا اني قد غفرت لكم او كما قال Allah ya dubi ɗan Badar ya ce ku je ni din na gafarta muku ko me zaku na yayi to shine mala'ika Jibril ya ga manzo Allah sallama yace ai har a cikin mala'iku duk ɗan Badar yana da darajar da ta fita sauran mala'iku wanda aka zo Badar din nan da su duk manyan mala'ikun nan da su aka zo ga Allah ya zo ga manzon Allah a ranar aka yi wannan a irin wannan ranar aka yi tun daga ranar musulunci ya samu daraja ya samu ɗaukaka aka kwashi ganima aka yi abubuwa suratul anfali dukkan haka ai take magana suratul anfali dukkan wannan abin in an ɗau aya za ka yi ta jin bayani shine dai manufan mu dai mu tunace muna roƙon Allah muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da albarkacin nasarar da Allah ya ba manzon Allah a wajen yakin Badar bala'i da masifa da muke fama da shi a wannan zamani a cikin wannan ƙasa tamu da wannan yankuna namu da wannan duniya tamu Allah ka yaye mana rashin tsaron nan da rashin zaman lafiya da rashin aminci da rashin kwanciyar hankali jinin mutum ya zama banza a kashe wannan a tattaka wannan a wulakanta dan adam ya zama ba bakin komai ba wannan rayuwa ta mu a cikin wannan ƙasa ta mu ta zama mana bala'i da jarabawa Allah ka yaye mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bala'i da ke wannan rayuwa albarkar nasarar da kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Badar duk bala'in da ya dame mu a cikin wannan ƙasa Allah ka yaye mana shi duk wani wanda in ya mutu ne sannan za mu samu zaman lafiya Allah ka kashe shi mu zanna lafiya wanda in an kauda shi ne al'umma ta nutsu Allah ka kauda shi mu nutsu Allah ka shigar mu al'umman manzon Allah wannan bala'in dole sai ne mu kai mu Allah duk wani magana wai a dangwala ƙura'a ƙarya ne wallahi ba ka da wani hannu da zaka dangwala wata ƙura'a da za ta kawo waraka kan wannan balbalin masifa wallahi ba ka da shi malam in za a koma ga Allah a koma ga Allah wallahi bala'in ya fi ƙarfin ƙura'a ya fi ƙarfin guzaɓe ya fi ƙarfin wanda aka dangwala ma ita wace irin ƙura'a ce ba a dangwala ba an samu mafita da kuka dangwala ma wanda kuka kalle shi a matsayin ƙarshen matsalar ku ba matsalar ƙaruwa ce ba
ba wata ƙura'a yanzu a yi ƙura'a a zaɓi wanda aka ga yana da kirki a kyautata zato a kyautata hasashe a zaɓi wanda aka kyautata ma zato amma billahi lazi game da wannan kisa game da wannan zubar jinin kamar masifa da bala'i game da wannan rashin kwanciyar hankalin tashin hankalin da matsalolin wallahi Allah ne kaɗai zai mana maganin shi idan Allah ya so ta dalilin wani shugaban sai ya maganin abu in Allah ya so ta hanyar ko ta sai ya magance so Allah mun gaza mun tuba ka yayi mana wannan bala'i ka ba mu lafiya ka ba mu zaman lafiya damuwoyin duk suka damu musulmi Allah ka yayi mana al'ummar musulmi tana cikin tashin hankali al'ummar musulmi tana cikin matsaloli yahudawa sun saka musulunci gaba Allah ka shigar mu musulunci Allah ka shigar mu musulunci Allah ka kawo musulunci agaji da Najeriya da sauran duk kasashen duniya waɗanda suke matsa ma musulunci Allah ka yi mana maganin su waɗanda suke son ganin bayan musulunci Allah ka shigar mana matsalar da ke faruwa a gabar ta tsakiya Allah ka ɗauka da gaskiya ka ba musulunci nasara wancan matsala ba matsala ba ce wanda take wai ta wasu mutane matsala ce ta musulunci in baka fahimci haka ba waɗanda suke sukan wani mutum da sunan ya ansa musulunci su suna yaƙi da mutanen Iran ne saboda dalilin musulunci kuma idan ka ce kai ba ruwanka da Iran to in suka gama da ita ina kanka za su zo kuma suna yaƙi da su babu ruwansu shi ba yahudi ina ruwan shi da wannan wai musulmi ne izala ko musulmi shi'a ko musulmi kaza ina ruwan shi kai kake bambance wani musulmi shi ne inda ka yi sallah ka ce la ilaha illallah kai matsala ne gurin shi ina so gane wannan saboda kana musulmi wani dan uwanka musulmi nawa ma da bala'i ka ce wannan ba ta shaye ka ba ka da hankali duk waɗannan matsalolin da ake fama da su a cikin da'irar musuluncin ba gare su da waccan ba ai gare su da waccan wa'incan da sun gama da wa'incan kan wanda suka samu za su in dai ka ce la ilaha illallah sai dai in za ka warware ta sannan za ku daidaita da su walantar da an kala yahudu walan nasara hatta ta tabi annal matahu to Allah ka shiga mu musulmi Allah ka ba su nasara su dafa mana masalolin da muke fama da su Allah ka yaye mana Allah ka shiga cikin lamarin mu matsalar shehu Muhammad shehu Sani Halifa Allah ga halin da wannan bawa naka yake ciki shehu malami almajirin shehu Tijjani bawa Allah Allah wannan masifa da ta dame mu akan shi Allah ka yaye mana Allah ka bashi kyakkyawan mafita da shi da dukkan ƴan uwanmu waɗanda suke cikin wasu miyagun halaye akwai ƴan uwa almajiran shehu Tijjani radiyallahu anhu da tsawon lokaci malam an neme su ba a gasa ba daga kan hanyar zuwa Kaulaha da su da wasu ire-iren su malam masifin ba Allah kadai san ya kasu mu dai mun gajiya wallahi muna neman Allah ya taimake mu wallahi masifan nan ba wanda ya musa nisa masifin zamanin nan ba kai mata nisa ba ganin ba ka ciki wallahi kana ciki wallahi ba wani wanda ya tsira daga waɗannan bala'an wallahi sai dai idan Allah ya jinkirta ma mutum ko ya katange shi da katanga tasa wallahi kowa kusa yake da su kuma idan dan uwanka musulmi ya shiga bala'i baka ji kai ka shiga ba kai baka da imani Allah kai mana magani barkacin manzon Allah duk bukatun mu Allah ka biya damoyin mu Allah ka yaye mana barkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatul fatih bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام